Allah mai yadda ya so. Gaskiya Naziru sarkin waka yana nuna wa duniya wadatar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Ku biyo mu har ƙarshen labarin domin ganin abin da Naziru sarkin waka ya yi. Kar ku manta, ku danna mana subscribe a tashar mu ta Kowa TV. Mun gode. Shi da annabinsa don shi ne shugabanmu kamar wasa muka fara a yau mun zarta gadara sunan mu arewa ku faɗa ku ƙara arewa celebrities yes you gotta remember a cikin ƙauyuka da cities mun kama da wuta suna tabin mu da mati wanka ya ƙare arewan ce ga sanan ajiri wai kai ma kana arewa ke ma kina arewa ni ma ina arewa tambaya guda daya wai junnan gun muna arewa muna arewa mana muna arewa mana muna arewa mun zama popular yes ba mu da haters